wasu daga cikin mutanen da suka yi wa sanata Rabi Musa Kwankwaso mummunar fahimta akan kalaman da ya furta akan halittar kyankyaso sun fara neman afuwarsa. Ga kaɗan daga cikin kalaman da sanata Rabi Musa Kwankwaso ya furta waɗanda suka ce sun wa waɗannan kalamai nasa mummunar fahimta. Allah shi ya san daidai, Allah shi ne ya yi kyankyaso, shi ya sauro, shi yi kuda. Bakin iya binciken da na yi a duniya a laboratory har yanzu ban samo dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba, amma ba a tambayarsa cewar mai isa yi. Ba don haka ba da sai mu ce me amfanin sauro a duniya, me amfanin wasu abubuwa da muke gani dan adam ba zai iya sani ba, amma dai ba da za ka yi sauro yana nan. Matashin wanda ya furta kalaman nasa a shafin Twitter ya bayyana cewa bayan sauraron kalaman da sanata Rabi Musa Kwankwaso ya faɗa a kan sauro, na ji haushin kaina. Da ni na ɗauki maganan ne na yi misunderstanding ɗinta. Ina roƙon Allah ya yafe mu akan maganganu marasa kyau da na gaya sanata Rabi Musa Kwankwaso, kuma daga yanzu ni cikakken mai goyon bayansa ne. Dan na subscribe.